أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. طيب التي أم حسب الذين في قلوبهم مرض shin su alladhina fi qulubihim maradun wanda a cikin zuciyarsu akwai wato cuta ta munafinci wanda a zuciyarsu akwai cuta ta munafinci shin suna zaton cewar allan yukhrijallahu adghanahum Allah ba zai fitar da wannan kullace-kullacen da suke yi ba a cikin zukatansu suna zaton Allah ba zai fallasa su ba suna zaton Allah ba zai bayyana wannan wato ainihin abin da suka kukkulla a cikin zukatansu haka suke tsammani wanda shine dama wato ainihin munafiki shi yake kawai abin da yake a daidai ne kuma yana trompan ƴan uwan shi bai san ba wato ainihin kanshi ne yake trompe to suna tsammanin Allah ba zai wato ainihin fallasa su ba ya bayyana ya fito wannan abubuwan da suke wato ainihin suke kukkullawa cikin zukatansu Allah ce walau na sha'u idan da muka ga dama la arainakahum da wato ainihin mun nuna masu la arainakahum fala araftahum bisimahum da kuma da ka gane su da wato ainihin alamomin su haka da mun nuna masu kuma da ka gane su da alamomin su za mu nuna ma wasu alamomi wanda da ka gansu ka san wato ainihin wannan munafiki ne suna da wato ainihin wasu alamomi wanda suke bayyanawa wanda Allah yana iya wato ainihin nuna ma annabinsa daga ya gansu da san lalle wannan munafiki ne sannan wala ta'rifannahum fi lahnil qawl kuma wallahi da zaka gane su cikin wato ainihin maganganun su halayen da za su yi wato ainihin lahnil qawl halayen maganar su daga maganar su ma zaka fahimci lalle wato ainihin wannan munafikai Allah ce wallahu ya'lamu a'malakum Allah shine masanin duk ayyukan da kuke yi gaba ɗayan da ku da su gaba ɗaya Allah ya san menene wato ainihin kuke yi na wato ainihin ayyuka to wannan haka ubangiji subhanahu wataala yace ma annabi sallallahu alaihi wasallam amma wasu lokacin daga baya ma an wato nuna mashi an mashi wahayi malaka jibril ya zo ya nuna mashi ya ce da wani duk ga sunan munafikai ne an nuna mashi su kuma ya gane su da alamomin nasu da zancen nasu sun yi kowa iya magana sun yi kowa iya zance daga baya shi ma wato ainihin ya kirayi wato sahibu sirrin shi wane ne sahibu sirrin nabi sallallahu alaihi wasallam Huzaifa ibn al-Yaman yace kaga Huzaifa ya hudu ma Huzaifa kaga da wani duk wato ainihin munafikai ne to amma duk da wannan ubangi subhanahu wa ta'ala da ya gwada mashi wa'annan kuma akwai wasu wanda sun goge a cikin wato munafincin cikin wata Allah ya ce wato ainihin Allah kaɗai ya san su shi kin wato ainihin har yanzu annabi ya gane su saboda sun goge cikin munafunci Allah ne kawai ya san su to kaga wato ainihin sharrin munafunci kenan Allah ce wala nabluwannakum haka zamu jarraba ku cikin wato ainihin wannan al'amari na addini a samu wasu suna yi da ikhlasi a samu wasu suna yi wato ainihin ba da ikhlasi ba dan Allah ba dan wani abu daban a samu wasu suna yi kawai dan munafunci a samu wasu haka Allah ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina har sai mun bayyana wato ainihin wanda suke mujahidai masu kokari combatant haka Allah ce sai mun bayyana nan na'lam wai ba ya sani Allah dama ya sani nan gurin wato ainihin ai ya bayyana wa mutane wa'annan sune wato mujahidai sune wato ainihin combatant na kirki minkum daga cikin ku wasabirina kuma a nuna wato ainihin su wane ne masu haƙuri su wane ne masu jurewa a cikin wannan addinin duk yanayin da aka zo za a gansu wato ainihin sun daure sun tsaya a cikin addininsu sun daure a cikin wato imaninsu duk yanayin da ya gitta
dama shine wato ainihin ka zamanto cikin wato as-sabirina, ya zamanto kayi haƙuri dangane da kalka wato ainihin saba ma ubangiji subhanahu wataala duk yanayin da za a shiga. Haka kuma kayi haƙuri ta cikin duk abin da addini da shari'a ta ce kai